Labarina, Labarina, Labarina. It's GSP, the heartless producer. Bara ku ji tarihina, farkon labarina. Yau labarina na gaskiya na shiryawa, yadda na somawa kadan-kadan na ta miƙewa. Nasarar da na riska shekara 2 izuwa yanzu, addu'ar da nake yi ilahu yau ya amsa min. A kullum babban gurina waka ta zamo fasana'ana, da na zauna lissafina ta ya zan iske muradina. Sai Allah ya tsaya mini, komi na san shi ke mini. Shi ko Ridwan ya zamo tsani, da na kauce sai ya taro ni. Ya so ni da riba babu riba. Bara ku ji tarihina, farkon labarina. Abunda ya zamburina bai wuce mai waka ba. Dana tara ko 'yan canji na, inje in zuba sa wakana. Ko zan zauna ba ko asi, hakan nisan bai damuna. Domin na sa a cikin raina waka fa sana'a ce babba. Na san wata ran sai labari, hakan ya saka ban saye ba. Da na yi waƙoƙi sabbi sai in haɗa ɗan shot bidiyo na. In ba oga ya yi min talla, ya nunan so ban manta ba. A yanan gizo ne ma nawa, in ɗaura bisa kan shafina. Hakan ya kara min suna, na shaida hakan ne maguna. Ana haka watarin sai gashi oga Ridwan ya yi kirana. Na ɗauki wayan shi cikin sauri, na ce asalan babban oga. Ya amsa min wa alaika salam, yaya kake ne fa burodana. Na ce komi alhamdulillah, ya ce to good masha Allah. Akwai albishiri yau babba, ka zo fa ka cin mini ɗakina. Na ce to shi kenan oga, zan shirya zana wuto yanzu. Aiko da isana sai na ji ya ce ya mini murna yau. Na ce mai ne wai shi Nasir ya yi sakon sona, abun alkhairi. Take na ce na gode Allah na. Bara ku ji tarihina, farkon labarina. Abunda ya zamburina bai wuce mai waka ba. Dr. Noah yau ya ciran dukan laulayi. Waƙoƙina shi ne ya ɗauki nauyin yi. My boss na gode ma, na kuma na gode ma. Rabbi ya ƙara da dama, duka abin da ka nema.
Oh my god, it's just beats the heartless producer.